قوم أو نساء قوم أم نساء شنسو مغاني كو ماتاني سيني بنفاني با فإن كانوا النساء محبئات فهك لكل موسمة هداو كما هل ينزو يا جماعة واتو أبوان ليس قدانا واسو دكيو إنا سوء انكاومك واني مثالي سلمان رشدي ya yi wasu maganganu wanda maganganun gaba daya ba su da kyau sun shafi mutuncin annabawa kuma sun shafi mutuncin dukkan musulmi to sai aka ce musulmai ba su yi magana ba amma Humaini sai ya ce wanda din ya kashe Salman Rushdie ya ajiye masa mankudai na kudi da zo ya bashi alhali shi Humaini wanda zai bada kudi in an kashe Salman Rushdie shi Humaini nan ya fi Salman Rushdie barna dan menene barnan da yake yi ya zama jiki har ba a jinsa to sai aka ce ya an kashe shi za a biya kudi alhalin mai biyan kudin nan ya fi Salman Rushdie barna dubu bisa dubu wasu mutane suka yi ta zalle yawwa yawwa kai in ba shi yawwa zai yi haka su da yake ganin sahabbai duk gaba daya mutanen banza ne har zagin su yake yi addu'an ta Allah ya tsine ma sahabbai har ma in sunanta Abubakar ba su aiki da kai shi ne fa yake a kashe Ibn Rushdie Salman Rushdie to kun ji wannan ku aje shi waje guda sai aka sami wasu tsohon malamai daga Bauchi ƴan Aliko da wasu ƴan Taɓarle da ƴan gargajiya jama'atul Nasrul Islam da suka taru su kuma suka ce a kama ɗan gungu suka ce a kama ɗan gungu don ɗan gungu yana yin abin da ba daidai ba to wai a cikin ƴan ɗari ku waye ne mai yin daidai wanda yake ya fi annabawa daraja salatul fati ta fi alqur'ani a cikin su har yanzu ɗan Taɓarle wanda ke cewa bai yarda da tafiyan sunna ba sai dai da shi a da ɗan ɗariku da kwaɗinai su taru a zo a fara tafiya mun wuce nifan amma duk da haka yana ganin ɗan gungu mai laifi ne waɗannan sun taru gaba ɗayansu ba mai aiki mai kyau dukansu in dai ɓata addini ne suna ɓatawa in ɓata Najeriya ne suna ɓata Najeriya to sai suka fito a gidan rediyo suka hada kansu suka ce a kama ɗan gungu don haka ne a nan kowa ya sani ban gwamnati ne ta kama ɗan gungu ba to da yake gwamnatin ita kuma gaba ɗaya ba ta tafiya da binciken addini sai ta ce ko ta je ta kama shi don ta daɗaɗa masu rai don a kullum in za ka yi wani abu to lallai ka tabbatar naka yana da kyau sai aka je aka kama shi to amma na sami wani intelligent da ya zo yana neman shawara a wajena wai rike ɗan gungu da sake shi wannan ne ya ji
ɗan nake to ai dan gungu ba ku kuka kama shi ba waɗanda suka kama shi nan sun fi shi barna wataƙila kuna da wani haɗin kai da su shi yasa kuka taimaka masu a kan yadda suke so ɗan nake inda ku ne kuka kama ɗan gungu ba za ku zo ku tambaye ni ba amma tun da tambaya na kuka yi kun fara gano hanya don haka ne in ɓarna za a yi ta yi to shi ma ɗan gungun barshe zai yi ta ɓarnansa tun da su ba iya hana su to waɗannan abubuwa babu ɗaya a cikinsu wanda in an je kotu zai rike littafi ya kare addininsa a cikinsu sai dai ya ɗauki kaset ya ce ga abinda ɗan gungu ya ce to amma kai ne kashe Allah ya sa wace da a ce ina ɗaya daga cikin jigajigen gwamnati mana ni da na san me zan yi a nan jama'a kullum mutum in ya zauna Allah yana ce la yahmilannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa Allah yana cewa kada gaba da mutum ko gaba da mutane ya zo ya ɗauki mutane ala Allah ta'dilu a zo ba za a yi adalci ba Allah ce kada ku yi haka don haka Allah ya yi sake bayan ya hana ya kuma yi umarni ya ce i'dilu ku yi adalci shi ne kusa da sauran Allah ai da yadda suka ga sun yi ka hannu sun kama shi to waɗancan ma an sami dalilin kama su kaga ba su yi hukunci irin yadda ƴan wasan kwaikwayo suke yi a gidan rediyo ba wani mutum ne ya jefa ganyen wiwi a cikin gidan wani sai ya kai report ya ce wani yana sai da wiwi kuma yana shan wiwi ya ce ajiye a cajin gidansa wani suka ce to suka sa shi a gaba sai suka ce to su fara da gidansa shi da ya report din wato police sai suka fara da gidansa sai aka je aka samu a nan ne ma wiwin ɗin ta fi yawa gwamnan ne a ce ya ga wannan yana son ya masa sharri ne to shi kuma da aka je gidansa aka zaga sai aka samu bayan ɗaki ne yake yaya wannan ya shigo ya ce shi bai sani ba ba sai yadda aka yi aka shigar masa da wannan ba sai aka ce ai ɓoyewa ya yi yake san ba ɓoyewa ya yi ba shi bai ɓoye ba in mutum zai ɓoye kun ba ni notice ne ai ba ku ba ni notice ba don haka ne shi bai sani ba to su police sai suka ɗauki mas'alansa da sauki don mutum in zai yi ajiya ba a bayan ɗaki zai yi ajiya ba iyaka a ce wancan ɗin ne yake so ya yi implicating ɗinsa to kaga samun irin wannan police ɗin da wuya don wasan kwaikwayo ne inda police ɗin na gaske su ma ba za su yi ba in sun ɗauki maganan sai su ta sama gidan wancan kawai tun da shi ne ya yi ƙara to amma waɗannan da gwamnati ta kai wannan matsayin masu wasan kwaikwayon nan dan gwamnati ta burge to masu wasan kwaikwayo sai suka fi gwamnati wanda ya zo ya yi kara a kama wani a kan menene a kan yana ɓata addinin musulunci
to shi kenan, to kai mai kake faɗi a addinin musulunci. A fara interview da shi nan take, ya zama ba su yi haka ba. Don haka ne, in ɗan gungo yana da laifi ko baya da laifi, an dai zance shi. Allah ya sauke, Allah ya ba mu kasa mai adalci, Allah ya ba mu kasa mu sami mutanen da suke ganin muhimmancin addinin musulunci. Ya jama'a, ku haɗa kai, in zo ba ku haɗa kai ba, shi ya sa fa kuke ganin ko menene yana lalace mana. Kun gani a yadda muke so mu tafiyar maganan addinin musulunci. Yanzu ku